الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله تعالى a cikin wannan tasha ta ɗan salafiya wahabi za mu dinga kawo muku al'amuran da suka shafi addini, siyasa, tattalin arziki da kuma zamantakewa. Da izinin Allah za mu samu ƙwararrun mutane domin tattaunawa akan waɗannan bututuwa da muka bayanin su. Muna fatan Allah ta'ala ya samu a cikin ladan ya tabbatar da daga mu akan bin alkur'ani da sunna a bisa fahimtar sahabbai. Wannan shine takaitaccen bayani da ya kamata mu yi kafin fara sanyi waɗannan tattaunawa waɗanda za mu yi da masana a cikin harkar da ta shafi addini, siyasa, tattalin arziki da kuma zamantakewa. Muna addu'a Allah ta'ala ya mana gamdakatar ya kuma ɗora mu a bisa daidai, ya hane mu ga faɗawa harka ta bid'a ko harkar son zuciya. Lalle Allah shi mai iko ne a bisa komai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.